Assalamu alaikum warahmatullah. A yau zan nuna mana yadda za ka yi sub in Betatek wanda ake ba da 8,300 a kan 500 kuma 16,000 a kan naira 1,000. Da farko dai a layin wanda za a yi ma ka tabbatar ya san abun ganshi mai ake ce mashi 671 ɗin shi, ko da bai san pin na 671 ɗin shi ba, idan zama to akwai 671 kai za mu sa 671 har sai mu kira. Kun ga yanzu akwai 671 kai ba bukata, amma fa naira 3,000 kawai ake cira in baka san pin din wallet ba. Idan kuma ka san pin ɗinta 5,000 za ka cire. Na farko kawai za ka yi cikin balansa nan a tsarin Betatek yake ko ba a tsarin Betatek yake ba. Idan Betatek yake, an ga da wannan Betatek ina da bonus, bonus ɗin ma ya ƙare, nan main account ne. Yawa za ka mai da mutum za ka mai da mashi Betatek, sannan a tabbatar ya san transfer pin ɗin shi 321, a tabbatar ya san transfer pin ɗin shi. Yawa yanzu za ka sa idan za mu yi me ake ce mashi sub ɗin na 500, idan za mu yi sub ɗin na 500 za ka tura mashi 2,535. 2,535. To amma yanzu ni ba na 500 zan dai gwada muku ne kawai, don haka naira 1,000 zan sa. Yanzu ga naira 1,000 nan nasa, don direct cikin momon shi za ka samu shi. Kaga ga credit alert nan momo 1,000, dama ina da kuɗi ciki, ina da wata 1,000 ciki, amma sai ina da kuɗi ciki wadda na ciwo kawai, dama ina da kuɗi cikin ka tura mai kuɗi ciki direct. Yawa yanzu sai ka sa sai ka sa 1,000 inda ka sa, amma idan ka sa 2,535 za su ba shi bonus na 8,000 ne. Sai ka kira ga layin direct, layin zai shiga kan wayar shi, katin zai shiga kan wayar shi. Kun gani, congratulations. Sai ka yi abun nan, sai ka yi to haka ka koma da kayan cikin bonus za ka ga bonus ɗin ya hau. Da kayan cikin bonus za ka ga bonus ɗin ya hau. To yanzu abu na biyu shine ta yaya za ka cire katin, shine kawai adda wahala yanzu, ta yaya mutum zai cire katin shi. To daga nan cikin bonus ɗin ma yake ka ce star 3 kai cikin bonus ka gani. Na ko inda nake ni ba service ko kuwa yana ta sace. Yawa gashi nan Betatek main account ga 1,000 ɗin nan sa, dama ina 200 ciki, ga 25 nan sun ban bonus, ga data ta kuma ta ƙaru. To in ga 2525 in ka sa naira 2,500, to in ka ce 25 so biyu haga 2,500, 2,500 so biyu haga 5,000 kenan, ga 535 ɗin za ka ƙara mai, ya kama 8,300 da wani abu. To yanzu ta yaya za ka cire wannan kuɗin naka da kasa? First sai ka ce star 406, za ka sai data night, ana biya da ni ko za ka sai data night, ga ta nan number 3 night bundle, sai ka danna, sai ka sa gashi nan number 1, sai ka sa kuma yes number 1, za ka sake sa airtime number 1, za ka yi confirm number 1. Wannan data da ka sai za su yi charges ɗin naira 30, kuma automatically zai koma pulse line. Kun gane ku, daga Betatek zai dawo pulse, ba za ka ga katin ba, daga Betatek zai dawo pulse. Bari in mana cikin bonus sun gani, daga Betatek zai dawo pulse, kuma data kun gani ko, kuma data naira 30 kawai ne sai yanzu yadda za a ka cire katin ka, zaka yi star 344 star 5 star 2 hash.
za ka yi adin ɗin abun nan child number sai ka sa, sai ka ce weekly number 1 sai ka sa me ake ce mashi. In ka tura 2535 kun ga naira 30 za ka sai night, naira 30 za ka sai night, saura 2500 da naira 5. to sai ka fara dawowa da 400 sai ka bar mai 100 da naira 5, 100 da naira 2 za su cire ta a matsayin wadda za ka komawa bai ta ci bonus ɗin shi. naira 3 kuma da za ka bar mashi za a bata ne matsayin first call ɗin da za a yi ta mashi. yanzu in kun gani tun da naira 1000 zan sa number 6, kun ga babu number 6 na ko, zan yi 99 sai in next, kun gani shi number 6 sai in sa 500 sai in sa duk wanda in sare ina sa yes auto ne, ina sa on and off, sai in sa pin ɗina na transfer. gani na kawo ma naira 50 ce na tura, za mu ga yanzu sai ka yi direct bayan ka tura kuɗinka, bayan ka tura can sai ka yi direct sai ka sa number wanda za ka tura, sai ka sa 3 sai ka sa pin, ta ta hiku da haka da haka da haka da haka za ka cire su. ko nawa ne ka samu mutum da 500 za ka cire su. kun fahimci ni? gashi nan